wanda Allah ya shiryar babu mai ɓadda shi, wanda Allah ya ɓatar ba ka samun wani makusanci balle masoyi ko kuma mai kawo ɗauki da zai agaza masa ya shiryar da shi. Mun yarda da cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na faɗin shaida akan haka, gabanmu na daɗa tabbatar da haka. Mun kuma yadda cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. 'Yan uwa, yau hudubanmu ta 7 kenan akan abin da ya shafi jarabawa. A baya mun fahimci menene jarabawa, mun gane cewa jarabawa rayuwa ce. Dole ne Allah ya jarabce ka. Mun kuma ɗauki misalai na jarabawa daga annabawa don mu gane cewa imani yana ma daɗa kusantar da kai ne zuwa ga jarabawa. Muka ɗauki annabawan nan guda 5 waɗanda aka fi sani da ulul azmi: annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuhu da annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama. Muka ɗauki misalai daga cikin rayuwarsu. Yau za mu ƙarƙare ne ta hanyar bayyana nau'o'i na jarabawa. Gaba ɗaya idan ka lura da bayanan hudubobin nan za ka gane cewa ai jarabawa a dunkule iri biyu ce. Akwai jarabawa da abin arziki, akwai jarabawa da mummunan abu. Jarabawa da abin arziki ta hada da tattalin arziki, lafiya, zaman lafiya, walwala, samun iyali na gari, abin duk da rai yake so, wanda rai yake iya ganin alheri ne wannan, to in ka samu jarabawa ce. Ai kaga Allah tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya raba jarabawan nan biyu, yace wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Za mu jaraba ku da alheri kuma za mu jaraba ku da sharri, duka jarabawa ce. To kaga ashe abubuwan alheri idan suka same ka jarabawa ce. In kaga kana da lafiya jarabawa ce, kana da kuɗi jarabawa ce, kana da mulki jarabawa ce, kana da jarabawa ce, kana da jarabawa ce, kana da duk dai abin da kake da shi na jin daɗi menene jarabawa ce. To ita wannan jarabawa ta alheri, to ita ana buƙatan ka yi ƙoƙari ka haɓaka ta ne ta hanyar godiya. In Allah ya jaraba ka da alheri, to in ka gode mishi sai ya ƙara maka. Wa ista'adhana rabbukum, ka tuna lokacin da ubangijinku ya ba da sanarwa, la in shakartum la azidannakum, wallahi in kun gode zan ƙara maka. Allah mun gode, Allah ka ƙara mana, Allah mun gode, Allah ka ƙara mana. wala in kafartum, kuma in kun butulce kun ki godewa, inna azabi, in kun ki godewa Allah lallai azabata mai tsanani ce. So da haka karka yadda Allah ya maka abu ka ki godewa. To jarabawa da mummunan abu shine kishiyar waccan. In ka tuna lafiya alheri ne, to rashin lafiya jarabawa ce, amma wacce ba ta alheri ba. In ka tuna mulki alheri ne, to kuma rashinsa kuma jarabawa ce wacce ba ta alheri ba. In ka tuna zama lafiya jarabawa ce alheri ne, to kishiyarsa rashin zaman lafiya jarabawa ce. Kun gani
yanayin da muke ciki kullum yana nuna maganan nan da muke yi ta jarabawa magana ce wacce ya kamata mu tsaya mu fahimce ta sosai, domin ƙasanmu fa an shiga kowane irin jarabawa, musamman mu ba ma wai kashe mu kawai ba, wai har ma ana zuwa a ɗebo 'ya'yanmu a je a canja musu suna, wai a mai da mutum inkeci. Kaji musulmi ne kuma wai aka mai da shi inkeci. Nan kuma ga wasu 'ya'yan nan wai an tara su ana azabtar da su, ana zuwa suna zanga-zanga, 'yan sanda suna kamowa, a'a wai makarantar horo ce. To duk ina iyayensu ne. Ita kuma gwamnati in ba ta yi gyangyaɗi ba ya aka yi haka ba ta sani ba. Ka san ita gwamnati ba yi ta don ta yi gyangyaɗi ba fa, balle bacci. Shi yasa Allah bacci baya kama shi. To shi yasa tunda muna fuskantar irin waɗannan jarabawa waɗanda ko da yaushe in ka kalle su sai ka duba to cikin gidanmu me ake yi ne kam. In ka ce an ɗebi yara shekara da shekaru ana satan yara daga Kano ana kai su Anambra a je a canja musu addini, a canja musu suna, to ina iyayensu? Sun taba zuwa sun yi kuka ma hukuma cewa ana sace mana 'ya'ya? Ko 'ya'yan daga bishiya suke fitowa ne? To akwai fa abin da ya kamata mu yi a ƙasar nan. To saboda haka Allah yana jarabta ku da abubuwa marasa daɗi da masu daɗi. To marasa daɗin nan idan suka faru su kuma ya za ku yi da su? Su abin da ake musu shine kai haƙuri. wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qur'ani sura ta 2 aya ta 153 zuwa da 7. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lallai ne dole ne sai ya jarabce ku da tsoro da yunwa, wa da ƙani ne, dawa da tsoro da yunwa, tagwaye ne, wa da ƙani ne tagwaye, tare ake aihuwarsu, don Allah in ka san inda suke kaje ka gaya musu. Suwa masu ƙasar kaje ka gaya musu shinkafa yanzu fa tana ta gudu, tana ta haurawa, kar ta je ta saman mana da rashin tsaron da ya wuce wannan. Kuma ba za mu fasha gari da gyada ba, shinkafa za mu ci. Kar ma ka ce mana wai akwai garin rogo da gyada na naira 30. Kai haka kawo ka kai? Daman an turo ka ne ka zo ka ce mu sha garin rogo da gyada? Wannan wace irin magana ce? Ai ba ruwanmu da garin rogo da gyada. Allah bai, ka kalle ni da kyau, Allah bai yi ni da isha garin rogo ba. Kai da Allah yi ka dan ka sha garin rogo can dai ku je ku yi ta sha. Haka kawai wa mutane wasu ce wa mu sha garin rogo da gyada. Dama abin da kuka zo mana kenan. Allah ka raba mu da garin rogo. Ai shi ma wanda yake yin garin rogo a garinsu sai ya yi masa miya mai kyau yake ci, ba gyada yake sawa ba. Ko ai abinci ba an ce akwai nutritional values ba, abinci akwai variety, ko ba haka turancin naku yake faɗa ba? Allah ya taimake mu. To ka gaya musu da yunwa da tsaro tare suke. In ka ga yunwa to rashin zaman lafiya ya zo, tashin hankali ya zo. Dama muna cikin rashin zaman lafiya. Maimakon ku samar da abinci mu ƙoshi don mu iya fuskanta, ma to ɗan sandan da ya sha garin rogo ya zai yi da ɗan boko haram? Saboda Allah, ɗan sanda fa ya sha garin rogo, kai ka san ai dole ya gudu. Amma idan ya aka ce an yanka masa shanu da kaji da kwai da wane ne, ya yi ci ya sha, ya yi gyatsa, ya kawo 5 alive da madara ya dora,
ya ɗau bindiga, dole ɗan boko haram ya gudu. Amma mutum yana jin yunwa ba dole ya gudu wa ɗan boko haram ba. Ai ku samar da abinci a ƙasa kawai, maganar gaskiya kenan. Maganan kuma kowa ya zama manomi, ba a taɓa yin Najeriya ta kowa manomi ba. Akwai manoma, akwai kuma, ko ba haka ba. Saboda haka a gyara ƙasa kawai, gaskiyar magana kenan. Mu muna goyon bayan gwamnati, amma in ta yi daidai. In ba ta yi daidai ba, to fa bakinmu ba zai yi shiru ba. Ba a taɓa gwamnatin da ta taɓa zuwa mumbarin nan ya yi shiru ba. Duk gwamnatin da ta ɗan, mu kuma za mu a ƙarshe kuma mu yi addu'a mu ce Allah ya taimake su gano daidai. Ba rigima muke nema ba, ba ma rigima da kowa. So da haka Allah ya ce zai jarabce mu da wayannan abubuwa, har da tawayan rai da tawayan arziki, amma sai ya ce ka yi albishir ga waɗanda suke masu haƙuri, waɗanda idan wani abu ya same su na fitina sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce waɗannan suna da aminci daga wajen Allah da rahama, kuma su ne shiryayyu. A daidai wannan shine ya kamata mu duba matakan da ake fuskantar jarabawa. Matakan fuskantar jarabawa ta wato da na arziki da na tsiya shine na farko, na arziki duka ka yadda cewa daga Allah yake. Duk abin da ya same ka na arziki daga ina yake. In ka samu lafiya karka ce wai wayanka ne, in ka samu zaman lafiya karka ce wayanka ne, karka jingina wa wani, ka jingina wa Allah. Sannan kuma na biyu shine duk ni'imar da Allah ya baka, to ka yi amfani da ita wajen bin Allah. Idan Allah ya baka kuɗi, to karka yi amfani da kuɗin wajen saɓan Allah. Idan Allah ya baka ilimi, karka yi amfanin da ilimin wajen ɓoye gaskiya. In Allah ya baka mulki, karka yi amfani da mulkin wajen azabtar da bayin Allah, don ba bayinka ba ne. Ka tausaya wa bayin Allah, ka buɗe musu hanya. Ai ka san ba hanya ake cewa, saboda su samu sauki, ko ba haka ba. Wanda ya samu mulki sai ya bi Allah da shi, wanda ya samu karatu ya bi Allah da shi. Duk abin da ka samu ka bi Allah da shi. Wannan shine godewa. Sannan bayan haka ka yi ƙoƙari ka dinga roƙon Allah tabaraka wa ta'ala domin wannan ni'ima ta dawwama. Shine Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan kun gode zan ƙara muku. In kun gode zan ƙara muku. Ashe idan kuna so Allah ya ƙara muku, sai ku yi godiya. Godiyan nan ta haɗa da ku yi aikin da Allah yake so. To idan matsala ce kuma ta zo, to nan kuma karkaje ka ce ai Allah ne ya kafin ka ce Allah ɗin tukun farko abin da ake so ka yadda kai ka tono ta. Duk bala'i yana ɓoye, ku kuke tono shi. Idan kuka ga tsadan abinci ana nema a shiga yunwa a ƙasar ku, to ku kuka jawo. Kar ku ce wani wai Allah ne ya kawo mana tsadan abinci. Amma Allah ya sa wasu bayansa su tara hanya aiko. In ka gane kuma shikenan, ba ka gane ba wannan matsalar ka ce. Yawa, so da haka kaga kenan ashe idan bala'i ya zo maka, to ka yi ƙoƙari ka ɗauka akwai wani kuskure da ka yi. Kar kuma ka koma abin da ake kira blame game, ka koma kana cewa ai su wane ne. A'a, ma asabaka min hasanatin daga ina fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa kai ka jawo. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk alheri daga Allah yake. Ba ka da wani kokari a wajen kawo alheri, amma masifa to daga kanka kai ka jawo. Amma kuma duka saboda imani mun yadda daga wajen Allah ne. An fahimta da kyau? To sai ka yadda da haka, sannan kuma ka dinga kokarin gyara abin da kai ba daidai ba, don musiba ta kau.
sannan ka yi haƙuri ma Allah, ka jira Allah lokacin da ya ga dama ya cire. Kai ta addu'a kana cewa Allah cire, amma karka ce masa Allah ni na gaji. To in ka gaji ba sai ka tafi garinku ba. Duniya dai ta Allah ce, ba ka da kuma inda za ka je, dole a nan za ka zauna. Kuma me yasa ba za ka kirga ni'imomin da ya maka ba, sai ka kirga azabar da ya kawo maka, har ka zo kana cewa wai dan me kai Allah, dan me Allah kake tambaya, dan me? Rashin kunyar taka ta kai wajen Allah? Ai kawai Allah na tuba, in ka ga laifi matsala ka ce Allah na tuba, Allah ka cire mana. Shi yasa sai mu karkare da maganar hadisin Abu Salama al-Ansari yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawan Allah da Allah zai saukar masa wani bala'i, sai idan Allah ya saukar masa wani bala'in nan sai ya ce Allahumma ajurni min musibati hadhihi wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani lada daga wannan musibar tawa, kar ta zama in sha wahalar banza. Ka san wani wahalar banza zai sha, to ga tsada ga rashin kuɗi, ka je kasuwa an taya shinkafa kuɗinka bai kai ba, kayi ashar, to kuma me kenan? Kaga dai ashar ɗinka ba zai cika kuɗin shinkafar ba, amma da ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce Allahumma ajurni min musibati hadhihi wa akhlif li khairan minha, to Allah in ji banzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace sai Allah ya maka abin da ka roka. Me ka roka? Ka ce Allah ka bani ladan wannan musibar, sannan ka maye min da abin da yafi alheri. Da haka ƴan uwa musulmi, farkon abin da ya kamata mu yi da yanayin da muke ciki a Najeriya shine mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ce me? Wannan na tsadar shinkafa ne ko na rashin tsaro? Kaga in na duka ne to da ƙarfi ya kamata mu yi. A ƙara. A ƙara. In Allah yadda sai Allah ya rage mana. Kai sai ya fitar mana ma duka. Duk wanda baya son mu koshi shi zai ji yunwa. Allah ka sa mu koshi. Allah tabaraka wa ta'ala ka taimaka wa shugabanninmu su gano hanyar da Najeriya za ta ci gaba. Allah ka nuna musu hanyar samar da tsaro. Allah ka nuna musu hanyar samar da walwala. Allah ka nuna musu hanyar adalci. Allah ka taimaka mana waɗanda suke ƙaunar mu, Allah ka ƙara musu ci gaba. Waɗanda ba sa ƙaunar mu, Allah ka sa su hange mu a can gaba.